Ana amfani da present perfect tense ne domin nuna cewa wani aiki ya fara gudana a lokutan baya, kuma sannan ya ci gaba da wakana a halin yanzu. Jimlar da za a iya yin amfani da ita a matsayin jimla ta present perfect tense za ta iya kasancewa ta affirmative, wato jimlar da ke gaskata magana, sannan kuma za ta iya kasancewa jimla ta negative, wato jimlar da ke musanta magana. Haka kuma za ta iya kasancewa jimla ta tambaya, wato interrogative. Present perfect tense as affirmative sentence. Za mu iya yin amfani da present perfect tense domin nuna cewa aiki ya fara gudana a lokutan baya, kuma sannan ya ci gaba da wakana a halin yanzu. Ana samar da present perfect tense na jimlar da ke tabbatar da magana ce ta hanyar bin wannan ka'idar, wato ta hanyar haɗa kalmar have ko kalmar has tare da kalmomin da suke nuna cewa aiki ya riga ya kammala. Misali, he have been smoke for 20 years, ma'ana ya ɗauki shekaru 20 yana shaye-shaye. The father haven't stayed with them for years, ma'ana babansu ya ɗauki shekaru baya tare da su. My mother has worked as school teacher for 10 years, ma'ana shekaru 10 mahaifiyata ta ɗauka tana yin aiki a matsayin malamar makaranta. Present perfect tense as negative sentence. Za mu iya yin amfani da present perfect tense domin samar da jimlar da ke musanta magana. Ana samar da present perfect tense na jimlar da ke musanta magana ce ta hanyar bin wannan ka'idar, wato ta hanyar haɗa kalmar have ko kalmar has tare da kalmar not, sannan kuma daga bisani a sanya kalma wacce take nuna cewa aiki ya riga ya auku. Misali, she has not accepted my invitation, ma'ana bata amsa goron gayyata ta ba. You have not relied on your parents, ma'ana baka dogara ga iyayenka. You have not called your boyfriend, ma'ana dama baki kira saurayinki ba. Present perfect tense as interrogative sentence. Za kuma a iya yin amfani da present perfect tense domin samar da jimla ta tambaya ta hanyar bin wannan ka'idar, wato za a fara sanya ko dai kalmar have ko kalmar has haɗe da suna ko wakilin sunan mutumin da ya aikata aikin da ke cikin jimlar, sannan daga bisani a sanya kalma wacce take nufin cewa aiki ya riga ya ƙare. Misali, have you gone to Lagos? Ma'ana shin ka taɓa zuwa Lagos? Has she eaten her food? Ma'ana shin tana cinye abincinta? Has he bought Android phone? Ma'ana dama yana siyan wayar Android.